Galadi sai tafida, Galadi kansila sai tafida. Garinmu Galadi muna tafida, da babu ƙarya a wajen tafida. Al'ummar Galadi mu ɗau tafida, mu zaɓi mu kore 'yan baranda. Galadi dama shi mun ka tsaida, Allah ka sa yanzu ya yauta zarce. Ni waƙar nake ba don kuɗi ba, yana da kirki jama'a ku duba. Wanda ya zaɓe babu aiba, Allahu ke yi mana ba mutum ba. Tafidan Galadi ba baya zamba, a rayuwan nan Allah samu dace. Maza da mata fa suna yabanka, kamar su mutunci sun yabe ka. Galadi kai ka baka, aka yi aiki a Galadi barka. Abinda zan ce Allah biya ka, Musati na Zamfara haka na ce. Ina wai masoyan tafi da namu, shi za mu zaɓa a cikin garinmu. Zaman lafiya don za mu samu, rana ta zaɓe Allah ya kai mu. Mai addu'a Tahir da ya samu, 2023 ya zarce. Ka zo ka maimaita mun aminta, kaɗan kwarai ne ka yi baka cuta. Rana ta kamfe ai za a kafta, Allah ya kare ka da 'yan asirta, da masu so yanzu ka yi jigata, da sarki ya fito a kauce. Jama'ar Galadi mu ɗau tafiya, mu kyale wancan mai shafa hoda. Ba ta ƙarya ita ai jarida, Galadi kansila sai tafida, Galadi yanzu sai kai tafida. Rikon Galadin ga da kai ya dace. Da gafara can dogo mai rowa, da wannan hancin shi kamar alewa. Da ɗan adawa, siyasar da yanzu akwai adawa. Da kaga dogo ai kaga yunwa, garin Galadin ga anan yana ce. Tafi da kyale ni da shi musakin, na caccake shi in masa tsakin. Da baki kamar an watsa takin, ya so ya ɓata maka aikin, shi yasa ya yo watsi da mulkin. Ka lura tafi da ka gane zance. Garin Galadi yau za ni kwana, na gaishe da kansila ɗan amana. Galadi akwai amana, hakan nike son fa mutum a raina. Tafi da in na zo za mu gana, studio music zani tace. Gwamna na Zamfara me zani tema, a gaishe ka gwamna ka ya fama. Da kayi aiki mata walla kai ma, Allah ya
saka maka za mu tema zuwanka ai Zamfara ta yi dama duka ka kore mana masu kwace kwamitin Galadi ina kiranku yan kasuwar daji ina kiranku yan sabon gari ma ina kiranku na mangwaro ma duk ina kiranku gaba ɗayanku duk ina yabanku ku zo mu ɗaukar zo kar mu kauce ni jam'iyyar PDP na tare duk masu zalunci za mu kore mu tattaki kusaye su tsere da gwamna ya koma za mu more tafi da shi kansila za ya kare a jam'iyyar PDP farace ni ne fa Musa ji ɗan Galadi akwai abokina nan Galadi na jama'are sadin Galadi yana son tafi da cikin Galadi tafi da yanzu kai ne muradi duk wata da kai rai za ya ɓace uba ga Umar nake har Shafi'u uba ga Shamsiya har Rabi'u suna da tarbiyya ga ɗabi'u gaba ɗayansu duka har Shafi'u halayensu ne kyau ga ɗabi'u Kano mazauni na kar ku mance tafi da yanzu ni za na huta na gaida ƴaƴana masu tsafta halinsu ne kyau ne ai nagarta na sa su waƙen nan ya kamata Allah ya kare su da masu maita da kai tafi da mu ba za na mance masoyan tafi da ku zo mu taka ku yo rawa ku juyi mu taka a nan Galadin nake babu shakka rana ta kante zan kwana waka da wake tafi da baya shirka Allah ya kare shi da masu kwace matasan Galadi suna tafi da Aminu Nasir na son tafi da Husaini shi ma na son tafi da Zamfara ni ma ina tafi da Awwalu shi ma yana tafi da kaso masoyin